Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. alaikum Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Misali da Allah subhanahu wa ta'ala ya buga game da dukkan waɗanda suke riƙon waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin majibantan al'amuransu ko abin bautansu ko mataimakansu ko kuma majibantansu. Allah ya ce kamar salil an kabuti ta baita, kamar gizo-gizo ne ya saƙa gidansa. Wa inna auhanal buyuti labaitul ankabut. Allah ya ce mafi rauni da lalacewan gidaje, Allah ya ce gidan gizo-gizo. Kenan duk wanda ya jibanci wani koma bayan Allah, ya zama majibancinsa, mataimakinsa, abin bautarsa, wadda yake kira yake roƙo wani ne koma bayan Allah, to ya sake reshe ne ya kama ganye, domin abin da ya riƙen Allah ce ba zai mishi amfanin komai ba. Mun karanta Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Duk waɗanda kuke bauta kuke kira koma bayan Allah, Allah ce ba su da mallakar koda qitmir. Ba dabino ba, wannan farar ledar da take cikin dabino, wadda in kana so ka ci dabino ma sai ka fidda ita, kowannar ledan Allah ce ba su da mallakat. Wannan duka Ubangiji yana kiran mu ne ya nuna mana mai cutarwa mai amfanarwa shi ne Allah, wadda komai yake hannunsa shi ne Allah. Kenan shi ya cancanta mu kaɗaita shi da bauta, shi kaɗai ba abokin tarayya. Sannan ya ce dukkan abinda aka rike koma bayan Allah, Allah ce ya san abu. Ya alamu ma ya da'una min dunihi min shay. Allah ce duk abinda wani ya rike koma bayan Allah, duk abinda wani ya rike, Allah ya ce ina sane da shi. Mai yi shine Allah, mai yi shine Allah. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi farkon aya ta 44. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce Bismillahirrahmanirrahim. Khalaqallahu as-samawati wal arda bil haqq. Inna fi dhalika la'ayatan lil mu'minin. Allah ya ce khalaqallahu as-samawati wal arda bil haqq. Allah ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya, ma'ana ya halicce su bisa wata manufa ta gaskiya. Allah ba ya yi sama bane sakaka, Allah ba ya yi ƙasa bane sakaka, ba ya yi halittun da ke tsakanin sama da ƙasa bane sakaka, babu manufa. Allah ya ce ya halicci sammai da ƙasai, Allah ya ce da wata manufa ta gaskiya. Wannan manufan ita ce tauhidi, ita ce tauhidi. Kaga gagara misali yayi bayan yayi, wani kuma ya gagara kwaikwaya, shi kuma ba abun wani ya kwaikwaya ba. Duka waɗannan ayoyi dalilai ne masu ƙarfi da suke tabbatar da Allah ɗaya ne kuma ba abin bauta da gaskiya sun shi. Allah ya ce to ba ya halicci sama da ƙasa a banza bane, ba ya halicci ƙasai a banza bane, ba ya halicci halittu a banza ba ne. Akwai manufa ta gaskiya da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci dukkan wannan halittu. Ashe abin da ke kanmu shine nazari zuwa ga waɗannan halittu da kuma ɗaukan izina da ke cikin waɗannan halittu domin mu tabbata akan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. الله يجي وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. Allah ya ce ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai don wasa ba, in ji Allah. Ba shiriri ta yasa muka halicce su. Kai ne kawai da a same ka me kake ka ce kawai ina hutawa. Duk abin da Allah ya yi akwai hikima cikin samar da wannan abu. Ma khalaqnahuma illa bil haqqi.
Allah ya ce ba mu halicci sammai da kasai ba, Allah ya ce sai don wani dalili, wani haƙƙi shine tauhidi. Inda duk abin da yake kewaye da kai kana kallon su, kana nazari a kansu, amma ka gagara kaɗaita Allah da bauta, to ai rayuwa ba a yi dace. Ma khalaqnakuma illa bil haqq, Allah ya ce ba mu halicce su ba sai don wani haƙƙi. Wannan haƙƙin shine kaɗaitakar Allah da bauta da kuma cancantarsa da aka kaɗaita shi da bauta. Walakin na aktharan nasi la ya'lamun. Allah ya ce mafiya yawan mutane ba su sani ba. A wani ku ya ce ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma batila. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. الله يتي وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا. الله يتي بمحالي السماء دا كسا da abin da ke tsakanin ƙasa da sama, Allah ya ce fati wai mun halicce su ne a banza haka kawai ba dalili shiririta. Allah ya ce ba haka bane. Wa ma khalaqana as-samaa wal arda, Allah ya ce ba mu halicci sama da ƙasa ba, wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, ba mu da itatuwa da dabbobi da dukkan sauran halittu ba, batilan. Allah ya ce ba mu halicce su don shiririta ba a banza muka halicce su ba. Zalika zannul ladina kafaru, Allah ce domin hakan shine zaton kafirai. Ita rayuwa ba ta da wani abu da aka shirya mata face kawai ka ji daɗi a rayuwa, amma ka ɗauki wani izna a'a. Manur ka dubi ruwa da za ka ɗauka ka sha. Annabi ya ce in ka sha ka gode ma Allah. Yau inda ruwan nan zai tsaya a rasa, to ka zauna ka yi nazari me da me aka haɗa aka yi ruwan nan, wadda in ba shi ba za ka rayu. Don Allah akwai darasi ko babu? Zalika zannul ladina kafaru, Allah ya ce amma shine zaton kafirai, kawai in an sha ruwan kawai a ci gaba da rayuwa. To wanda yayi ruwan ba wani abu, shi wanda yayi ruwan tunda dai ba kamfanin ku ne ta yi ruwa ba, har yau duk ci gaban da duniya ta yi a harkar technology da ruwan Allah ake aiki. To tunda ba ku kuka yi ruwan ba, yanzu don Allah wanda ya samar da ruwan in kun sha ruwan ba komai kawai sai ku ce ku tafi abu. Jama'a mun fahimta? والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام. والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. الله يجي رayuwa irin rayuwan arna. والذين كفروا يتمتعون ويأكلون. Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah yatamatta'una suna walwalarsu wa ya'kuluna a ci a sha kama ta'kulul an'amu, yadda dabbobin gida suke ci. Allah ya ce kuma haka da ku rayu. Kawai a ce baka da wani manufa, baka tsinkaya, ka kalli shinkafar, ka kalli masarar, ka kalli dawa, ka kalli dukkan wannan abinci yadda yake tsirowa, kai dai baka isa tsiro da shi, amma da shi kake rayuwa. To yanzu wadda ya tsiro da shi din tunda ba kai bane, ba a gidanku ake tsiro da shi ba, ba kuma kasar ku ce take tsiro da shi ba, yanzu idan kun ci kawai Allah ce sai ku wuce ku tafi abu. Yanzu shi wadda ya tsirar muku da wannan abincin ba za a saurare shi ba kenan? Allah ce to zalika zannul ladina kafaru, wannan shine zaton kafirai, kawai kai rayuwarka. So idan ka biye ma wannan tunanin, wallahi banda rayuwar duniya babu abin da zaka yi. Shi kuma tsarin kafiri kaga ko yan uwanka babu wanda kowa ya je nemi nashi. Haka ne, wannan saman da kake ganin sama da Allah ke ta buga misali, su fa ba su yadda wai saman nan rumfa bane. A irin tsaban nisan ta nan ne yasa kuke ganin ta kaman sama. Muka ce kasan ma don Allah ya sa muna kanta ne. Ita ma da sun ce ba kasa bane. Ba abu ne da za a iya takawa ba. To akan irin wannan tunanin kafiran waɗansu suke rayuwa. Saboda kai yadda suka ce saman nan ba rumfa ba ne, Allah ya ce rumfa ce. To yadda suka ce ba rumfa ba ne, wani kawai shi ma haka zai tafi ba rumfa ba ne. Kai in ka ce rumfa ne na ma kallon ba kawai. Rumfa ce ko ba rumfa ba ce? Rumfunan ma guda 7 Allah ya ce. To duka ayoyi ne. Abinda yake hakki game da waɗannan al'ayatul kauniya shine ka dinga zama kana nazari. Wannan zai baka ƙarfin gwiwa wajen bin Allah. Inna
fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون Allah ya ce inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin Allah ya ce cikin halittan sammai da ƙasai Allah ya ce akwai ayoyi ga mu'minai akwai ababen ɗaukan izina akwai ababen ɗaukan darasi akwai bayyanar ikon Allah wanda zai sa mutum ya kaɗaita Allah da bauta Allah ya ce ga mu'minai a cikin halittar sammai da ƙasai inna fi samawati wal ardi Allah ya ce lallai cikin halittar sammai da ƙasai la'ayatun lil mu'minin Allah ya ce akwai ayoyi ga mu'mini ka duba yadda aka shimfida ƙasa haka za a yi ta tono ƙasar tun ana wannan aje kalan wannan aje kalan wannan aje kalan wannan wani ana tafiya a ƙasa a samu dutse a ƙasa ba wanda ya isa ya ce ma ga kamfanin da ya kwangilar shimfida wannan ƙasa Allah ya ce da akwai aya akanta kuke rayuwa akanta dabbobinku suke rayuwa akanta dukkan al'amuranku yake guda wa fi khalqikum Allah ya ce haka cikin halittarku Allah ya ce akwai aya ka dubi yadda hanyoyin jini suke gudana a jikin mutum daga nan wannan ya dauka ya kai can wannan ya dauka ya kai can wannan ya dauka ya kai can duk hanyar da ta tsaya to wannan gaban sai ta dauko lalacewa wani kamfani ne ya maka wannan wayarin din akwai aya wa fi khalqikum cikin halittar ka dubi tafin hannunka ka dubi tafin kafanka sassan jikinka naman da ke kan cikinka ba shi bane irin naman da yake cinyanka kowane gefe ko dabba ce irin wannan daban irin na wancan wajen daban shi yasa wadda ya san harkar fawa in ka yanko naman ka daga zai ce maka na waje kaza don Allah akwai aya ko ba akwai aya kafanka tun na yarantan nan shi kake takawa har yau sai ka sayi mota ta ci taya a canza ta ci taya a canza ta ci taya a canza kai har yanzu baka cinye wannan guda ɗayan ba akwai ƙwarewa ko ba ƙwarewa a nan akwai ƙwarewa ka duba ta fatar da take cikin tafin hannunka ba irinta ne a bayan hannunka idan da irin ta cikin tafin hannu ita ce a bayan hannu na bayan hannu shine a cikin tafin hannu da mai aikin ƙarfi ba zai ci abinci wa fi kalkikum Allah ce ku zauna ku yi nazari game da halittar ku da akwai aya ko ba aya akwai aya wa ma yabuthu min dabbatin Allah ce irin dabbobin da Allah ya zuba a bayan kasa ka dube su in jaki ne akwai na jeji akwai kaza idan dabba kaza ne akwai kaza simfurin su jinsin su zaka gan su kala daban-daban kuma kowanne ɗabi'arsa daban da ɗan uwansa haka mu mutane kalan mu daban yaren mu daban jinsi ga munan jinsi ɗaya ne amma kuma ɗabi'un mu da halayen mu daban-daban wani zai zauna a gefen ka ya daga hannu yana addu'a yana roƙon Allah kai ba ka jin me yake faɗa shi ba yi jin me kake faɗa saboda bambancin yare kuma duka Allah kuke roƙo wa ma yabuthu min dabbobi da Allah ya zuba a bayan ƙasa ayatun liqaumin yuqinun Allah ce akwai ayoyi
ga mutanen da suke da yaƙini. Sai ce waqtilafil laili wan nahari, hakanan sabawan dare da wuni, ayi dare ayi wuni, ayi dare ayi wuni. Akwai aya ko ba aya? Akwai aya. Gudanar su a hannun Allah kawai yake. Ba wanda ya isa don ransa ya ɓaci ya ce to yau rana ba za ta faɗi, ko akwai? Babu. Saboda ko lokacin tashi yayi ko bai tashi ba, lokaci zai tashe ka. Wama anzalallahu minas sama'i min ma'in min rizqin, da kuma abinda Allah ke saukarwa daga sama na arziki shine ruwan sama. Fa ahya bihil arda ba'da mautiha, wanda yake rayas da ƙasa da shi bayan ta mutu, ta bushe, ta kekashe. In ya saukar da ruwan sai ƙasar ta rayu. Yana daga cikin mafi girman arziki da Allah ya maka shine ruwan sha. Ka dinga lura da sababi na gudanar da abubuwanka. Sababi na gudanar da abubuwanka. Idan ka ci ka sha, to idan rubutu ne sai ka yi mai kyau. Idan kana jin kishi, rubutun ba zai yiwu ba. Ashe duk wannan walwalan ta ginu ne akan abinda Allah ya azurta ka da shi na zaka ci zaka sha. Idan ɗaya cikin waɗannan larurori ya bijiro, to dukkan waɗannan ababa kuma sai su tsaya. To ba za ka juya ka kalli wannan ni'iman da wadda ya sabbaba maka ita ba. Da yawa mutane wallahi ba ubangijinsu ba, har abokan zamansu, mutane yan uwansu suna musu mutulci, waɗansu ba su ankara. Duk lokacin da kake rayuwa ka dinga lura da sababi. Kaga wal adiyati babahan falmuriyati qadahan, Allah na bada labarin dawakai ne da ake shiga yaƙi da su, yadda suke gudu suna ƙugi, yadda suke gudu kofatansu na dukan sahara ko tsakuwa, wuta na ƙyastuwa, za su je su kai hari da iyayen gidansu. Saƙon da yake ciki shine doki, shi mai gidansa nan abin da yake bashi dawa ne ko dusa ko ciyawa. Lokacin da aka haushi aka yi ɗamara, shi dokin ya san yaƙi za a shiga, amma saboda biyan bukatan ubangidansa haka zai kutsa. Ya san za a iya harba kifiya ko a jefa mashi ta same shi, amma dai tun da wannan shi yake bashi dusa da ciyawa, ya yadda ya danna ya kutsa ya shiga. Amma kai da Allah ya ma komai ka ƙi ka bi shi. Shine bayan Allah ya jero gudu da dawakan da yadda ake kai hari da farmaki, sai ya ce innal insana li rabbihi lakanut. Allah ya ce to amma dan adam ne yana mun butulci, ga duki yana ma uban gidansa mai bashi dusa da ciyawa biyayya. Allah ya ce amma ni kuma yana mun butulci. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. Ka zam mai godiya ma Allah, ka zam mai kimanta, mai girmama Allah. Mutum zai shiga gidan rediyo ya ta surutu saboda wani ya je ya musu sola a anguwansu ko ya musu sola a ƙauyensu. Allah da yake ba da ranan da ake zuƙan solan kyauta, amma shi ba zai iya yaba ma Allah ba. Wannan rana yanzu Allah kaɗai ya san ta inda 'yan adam suke amfananta. Zai haska duk walwalar da za ku yi a cikin ta za ku yi. Akwai wadda ake kawo mishi billi, a sarrafa ta wancan wajen, a sarrafa ta wancan wajen. To amma duk wannan ba zai sa ya yi jinjina da yabo da godiya ma Allah ba. Ya fi ya je ya ɗaga murya ya yi ma wadda zai ba shi filin da zai gina gida ya shiga. Ba laifi ba ne duk wadda ya ma goma ta arziki ka yaba, amma butulci ne shi kuma Allah ka yi watsi da nashi. Ai shi ne ya zama sababin samun filin, tun da shi ya kero maka wadda ya baka filin. Yanzu da wadda ya baka fili da wadda ya yi wadda ya baka fili, wa ya fi cancantar godiya? Shi ya fi cancanta. Shi ya fi cancanta. Duk yadda kake son mahaifiyanka, shi kuma shi ya kero maka ita. Kaga an yafi burgewa. Sai ka yi mishi godiya akan waɗannan ni'imomi da ya ni'imtar da kai su. Za ka koma gida ka ga 'ya'yanka hankalinka ya kwanta. Akwai waɗanda ya riƙe aihuwan gabarinsu ba su taɓa ganin 'ya'yansu ba. Ya ma goma ta arziki ko bai ma ba? Ya maka. To duk karka dinga mantawa da ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala
ya ni'imtar da su gare ka, to shine dukkan waɗannan Allah ya halicce su ne domin kai ka ɗauki izina. Aka yi dabbobi, aka hore maka su, ku je ku kada katon bujumi ku yanka. Kai idan ba don horewan Allah ba, ka tsaya ka kalli bujumi da kyau, sa'an ku danne shi ku yanka ne? Haka ne, ai da girman jiki da komai zaki bai kai shi ba, ku je ku danna zaki ku yanka ba. To shi ma Allah ya hore shi ne, yaro ɗaya sai ya kaɗa shanun guda 100 ya tafi da su. Horewa ne. Idan ba don Allah ya hore ba, ya isa ya sa zakuna ko damusa guda 5 a gaban sai kora su. Ana cewa yanzu ga wata damisa ta kwace anguwa, sai dai kowa ya kule kofarsa. Haka ne, saboda ka saniyan ma hore ta ne, in bai hore ba idan ta kwace dole kawai kowa ya rufe gidansa. To amma sai a tura mutum ɗaya ko mutum biyu su je suka mutu.